safiya mamallakin jiki da raina wahada da zuciya dukan yabo da gaisuwa su zama abun gwani daya sanin abin da yake rufe a nan cikin ta zuciya kayo salatukan da za su ciccike samaniya ga ɗaha adalin da rai da zuciya suke ta so cikin salatukan asa sahabu da ahali nasa da tabi'ai da tabi'ansu sun yi dima abin kasa ka ƙara yardar ka ga shaikunan da sun ka durkusa gaban na biyu sun biyayya har sun yaba masa kamar su Sheikh Tijjani har da Sheikh Ibrahim Inyas da Jiyali dan umma har babana Usman Nasu farin ciki muke ta yi yau Ramadana ya isa Ramadana azumi cikin sa ne ake rabon kasa shi Ramadana wata ne mai falala da ɗaukaka watan da Rabbana ya zama ya daga ya ɗaukaka cikinsa ne wahayin Ubangiji ya fara yin sauka ga annabinmu shugabanmu mai isa da ɗaukaka cikin watan ake rufe shaifanu su duka a kulla ƙofofin wuta abu da janna aika sai shi azumi na Ramadan da shi ake ta kankar zunuban mu sai mu ba da himma domin su karkare sannan fa azumi musarrufuni ne ya ɗanfare cikin rukunan musulunci ya yan uwa mu an kare warin bakin mai azumi ya zarce kamshin miski fadar Habibu Mustafa da zuciya take da su farin ciki muke ta yi yau Ramadana ya isa Ramadana azumi cikin sa ne ake rabon kasa ka zo cikin hadisai da dama da sun kace dukan aiki na dan adam ai na sani a takaice amma fa azumi na rabbu ne yan uwa a takaice shi zai biya da kanshi alkawarin Allah matabbaci shi azumi shine ka kame gabarin sha da ci da duka dangin sha'awa da zuciya take da sai cikin aljanna ai akwai wata kofa kudan jiyo da ake kira ar-rayyan babu mai shiga jiyo sai ma'abota azumi su za a ce ku bibiyo ku shige ta aiko farko ce Allah ya ba ku kunjiyo sannan dukan wanda ya azumce Ramadana ya sayu da imani yana bidar lada ya san babban kaso farin ciki muke ta yi yau Ramadana ya isa Ramadana azumi cikin sa ne ake rabon kaso ki azumi ku dan tsaya kashi biyar rabu akwai na wajibi akwai na nafila ne rabu na Ramadana wajibi ga baligin da bai da aibu nafila ko wanda yayi niyya dan neman rabu shi karya azumi da ba dalili ya zama sabo ga wanda yayi tuba ma kafin a ce yau ya rasu a Ramadana ne ake riskar dare na kaddara ma'ana dare na Lailatul Qadr shine ya shahara daren da ke da fallala ta zarta dukkanin dare ilahu ma yace daren khairun min alfi shahara cikin daren ubangiji yake rubuta kaddara abinda za ya faru shekara a yadda da yaso farin ciki muke ta yi yau Ramadana ya isa Ramadana azumi cikin sa ne ake rabon kasa shine watan da in kayo sallar dare ta nafila da imani da neman lada a gurin rabbu ila sai rabbana ya yafe laifukan da kai kala kala manzon mu shine ya faɗa ga rabbu sai mi hamdala mu dinga kokarin yin aikin khairi domin falala kamar karatun Qur'ani da salati ga aminsu a lokaci na shan ruwa ya ɗan uwa na matuni abinda
san shi ne dama a tuntuni. Karanta addu'a yayin da za ka yi buɗe baki ne, bayan kayo bismillahi sai kayo du'a'i ne. A yanzu zana ambato ta ɗan uwa domin ka gane, sai ka dinga yin ta ɗan uwa domin neman kaso. Farin ciki muke ta yi yau Ramadana ya iso, wata na azumi cikinsa ne ake rabon kaso. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika afdartu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. kafin na yau sallama a yanzu zan yi tsokaci ga agniya mawadata da masu kasuwanci. Idan kana da shi ka kyautata wa ɗan uwa makwabci, wanda bai da shi ina nufin ai matalauci. Ka bashi ɗan aibin da in an sha ruwa za ya ci, da haka sai ubangiji ya ƙara ma idan isi. Akwai waɗansu daga cikin 'yan kasuwa da ba su ji, da sun ga Ramadana ya kusan sosai ya gaji, a take sai su koya duk nauyin abinci don gaji. Manufar su wai su ƙara mai kuɗi da azumi gaji. A lokacin neman lada da falala ya alhaji, a lokacin mummunan tanadi kake ta su. Farin ciki muke ta yi yau Ramadana ya iso, wata na azumi cikinsa ne ake rabon kaso. Yayin uwa mu gyara halin mu daina tanadi na sharri, sai mu tanadin khairi shine tanadi. Kadai sani jin kan na kasa za ya zama sannadi, da Rabbu zai ji kan kaɗan uwa ka zan mai tanadi. Allah ka gyara shugabanninmu da mu ya ahadi, ka gyara mana kasar mu sharrukan ciki da ba musu. Anan na so na dakata da baitukan da ni na yi, waliyu nake ai a suna da nufin rabu na yi. Idan da kuskure ciki ya ɗan uwa na sai kai, ma'ana kai min ni gyara don na gane yadda zani yi. Ba ilimi gare ni sai kankan ba nake ta yi, ubangiji ka bani ilimi domin ina ta so. Farin ciki muke ta yi yau Ramadana ya iso, wata na azumi cikinsa ne ake rabon kaso. Kan yabo da godiya su tabbata ga Rabbu Khaliki, da ya nufan na rubuta na gode maɗaukaki. Ka sada ni da khairi dan mawadaci Rabbu kake, ka yaya damuwa a rai ka sa na zan farin ciki. Ka taimaka ubangiji ka amsa roƙon da nake, ka amsa duk ibadunmu ka samu jannamun su. Farin ciki muke ta yi yau Ramadana ya iso, wata na azumi cikinsa ne ake rabon kaso. Mixed by Mumatit.